Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma Key TV. Yau in Allah ya so yadda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa Tecno security ko kuma Google account ba tare da kwamfuta ba, don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah dan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma Key TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taba mana, don Allah dan uwa ka daure ka taba mana like din nan, sannan sai ka taba mana subscribe din nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka dama sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo. Lokaci ba, duk wayar da kake so dai zaka cirewa security ko Google account ta hanyar yi mata hard reset. Da farko zaka fara kashe wayar tukuna. Bayan ka kashe wayar, yadda zaka gane wayar ta mutu shine zaka je ta yi vibrating a hannunka. Bayan wayar ta mutu zaka danne bolin power ɗinta na kunnawa da kuma bolin ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare kamar haka. Kawo fuska kamar hakan ɗinnan yadda kake gani, za ka yi amfani da bolin ɗinta na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset ɗinnan. Za ka rika taɓa bolin ɗinta na rage ƙara. Ko kuma idan baya yi sosai, sai ka yi amfani da bolin ɗinta na daɗo ƙara, sai ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset. Kana kawo ta zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunna ka shiga. Sai ka sake amfani da bolin ɗinta ɗin na rage ƙara, ka janyo ta zuwa kan yes delete all user data ɗin, sai ka sake taɓa makunninta na kunna power ɗinta ka shiga. Sai ka jira, gashi nan tana wiping data formatting data, to tana sake dawo da kai zuwa kan wannan fuskar, ga nan tana kan reboot system now. Sai ka taɓa power ɗinta, ma'ana makunninta na kunnawa ka shiga kai tsaye. Sai ka jira, za ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta, za ta yi sacin na ɗan wani lokaci. Sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Kar kai tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. Wata takan yi minti 3, wata ma takan yi har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Don haka kar kai tunanin ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala ganin jinkirin kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To masha Allah, to tana kawo kai zuwa wannan fuskar. Abin da za ka yi na gaba yanzu, za mu yi yadda za mu cire mata security din ne, domin mu mai da ita zuwa fuskar ta asali. Da farko za ka taɓa get start din nan. Kana taɓa get start din nan, sai ka taɓa skip din nan, sai ka taɓa set up as new. Sai ka taɓa do not use network for setup ɗin nan, sai ka taɓa continue. Sai ka janyo ta sama, sai ka taɓa close ɗin nan, ka janyo ta sama dai. Kana janyo ta sama, sai ka taɓa wannan next ɗin, sai ka sake taɓa next ɗin nan, sai ka sake taɓa next ɗin nan. To idan kana buƙatar sake sanya mata wani pin ɗin ko pattern ko kuma password, sai ka sanya. Idan ba ka so,
tunda an baka ne domin ka cire security, to sai ka taɓa not now ɗin nan, sai ka taɓa skip anyway ɗin nan, sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka sake taɓa set up later. To sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Ni da ike ɗan Najeriya ne, yanzu zan zaɓi Najeriya, amma kai idan ba ɗan Najeriya bane ba, to sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki tukuna. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, za ga ta baka wannan good ɗin, to sai ka taɓa wannan kibiyar. To sai ka sanya wannan good ɗin. Kana sanya wannan good ɗin sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Sai ka sake taɓa wannan kibiyar. Sai ka sake taɓa wannan kibiyar. To alhamdulillahi, yanzu gashi mun fitar da ita daga security da take ciki, da ke cikinta. Gata device name ɗinta Tecno WS3P, gata nan Tecno WS3P, model ɗinta kuma Tecno, model ɗinta ma Tecno WX3P, duk dai da device name ɗinta da model name ɗinta duk ɗaya ne, Android version 7.0. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma Key TV, dan Allah kar ku manta ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.